danna subscribe sa'annan ku danna mana ƙararrawa. Kai idiya to yana haɗa maka wallahi ta kace ne. Gaba ɗaya ga maka gari ya ƙone. Babu labari. Kamar ya gari ya ƙone. To Alhaji gaba ɗaya Alhaji shikenan a ce tun ji Alhaji. Kai ina ga na kusa mota ɗaya fa. Kai a haka nan ba rika dala 100 ba fa. Kai a haka nan musulmi ba ka tuba ba. Wallahi ina baka labari ko na ganin dole na inda maka in koma tsohuwar sana'a. Ka tuba wuya ba samun lada aka yi ba da. Tsohuwar sana'a ta kamata in koma mu wallahi. Koma za ka yi ke. Koma zan yi mana. Sai kan da ya yi ma ta ai laye a launa tun da ina dan samu kuɗi yana da. To shikenan. Ai wallahi aba kai ai ni ka ban dariya wai kai ka tuba. Dole na in koma gaskiya. Ura uba ka ga wani gaye ta yau. Ba ne dole ba. Allah ni da magani ne bashi. Allah dole ne magani ba. Ya ke gaye ta ga wata shi yawa. Da shi yawa ne. Akwai wani abu gare ka? Ka tar da su Wanda Allah ka ce ya dole ne magani. a samu a dana mai wani kyau. Dole na magani. Ba ta nan zai dawa ba. Kai ga mace ne ba. Bari sai dan buru. Bari gwada mai ba karamin. Nan za ka bari na. Tsohon kwamaye nake ba. Da shi dai. Daidai. Allah ya kawo shi lafiya. Mu kama hira wato kada Ai, ai ina baka labari. wallahi tallahi abu Yanda Awesome, ne guys. Malam. Assalamu alaikum. Ba ka kai da abin nan ba. kai na kawo ce Na kawo shi ne wallahi. Wallahi gaskiya na tauta wallahi. Wallahi na kawo shi ne sai na kawo shi ne zan gani sai na Mama gani. ta ma ta aike ni wallahi. Ko Wallahi mama ta aike ni. Ashe mutum ne kirki kake. Allah sarki. Ai ana samu Ai babu komi wallahi. Ba ta shiga cikin tashi. Wallahi babu komi. A na gode ha. Na gode wallahi. Na gode ha. Wallahi, na Ai, gode. na gode. Allah ya taimaka. Babu komi. Ai na gode. Ina gaya maka yawa ta yi nama alaji. mu haɗu kan layi dai Mu haɗu san kawai, babu bari zai damuwa. dawo na san zai ka gane Salamu alaikum. Da Allah barka. Da Allah ina abokinka wanda kuke nan zaune wurin ganin bakku. ai kai ai ya wuce wallahi Ban gane ya tafi ba malam wurin ga rike kun ka gwada min kuɗi na jikka biyu kun ka ce na ya suwa na ɗoka. Wurin ɗoka ya tsame min waya abokin ka bugu na ɓarawo na. ni gaskiya ban kula ban gani ba Ba gani ba. amma to kakka da mu ai ba dai waye kai sace ba Waya ta sace. to Kuma kai ga ka na gani. ai wannan abu bai da damuwa To, Yanzu bai da damuwa? abinda annan- tsaya ka ji a koni abinda annan yanzu Ina jin. ka dai ga ya riga ya wuce kuma wallahi ni ina ganin kuma mashin ya hau To yanzu ya za a yi ya za a yi ya za a yi. yau akwai bidiyo da nan kawowa za ka yi ka jira da fito in fito shi don bai yiwa ya mata Ai ni ban san inda zan ganin ko kuka. ba nan zan ka jira ne To zan dawo waya ga kuɗin da kun ka bani su ɗaya garin. ai dama kuɗin ka na kawo tunda abun gana To ka kawo min canji. Da Allah kai sauri. Ka sai ka kiro ka kawo min waya ta don Allah. Kai sauri. Ka kiro ka kawo min waya ta. zauna To da Allah kai sauri. Ai, Ka kakka kiro ka damu. kawo min waya ta. Da Allah ka taimaka. Ka taimaka. a ba damuwa Da Allah kai sauri. Mutane a zalumai na wannan. ban taɓa ganin ma wani salamu alaikum Amin alaikum assalam. ɗantani Idi. buru uba kai ai kai to ba ga ba ko kai Wallahi mun yanzu kai ka san da ma na biya maka zan ta da tsohuwar sana'ata. wai ka san wata buru uba Ina jin ka. ko kuɗin nan ban mai ba Kai amma kana bura ba abokina. kuma buru uba ni Ka sa ban zai mu je kai mu shagali. ha to Allah na ai yau na ya launa wayan nan na nan ko Haba kai ai ana ko magana. To, shi ba Allah ga. Ko ba su da ne tuwa. Shi wancan ya ta waya. Wanga ya ci jika biyu dai ba halaka ni za su yi ba. Ta ko matsala. Oyo! Oyo kuriya! Oyo kuriya! Oyo kuriya! Oyo kuriya! Wayata! Oyo wayata! Oyo wayata! Oyo! kai malam lahiya laya malam Allah malam wallahi akwai yadda hora kasar ga wallahi akwai yadda hora kasar ga jam na rantsi da Allah yadda hora a kasar ga Ah. sun ci amana ta da waya da kuɗi
na rantsi da Allah su ta mana su biyu da azzaluman banza macuta na rantsi Allah da hora su yawa kasar ga su ta mana ta waya da kuɗi wallahi su ta mana ta waya da kuɗi wallahi kada Allah ya sauka Allah ya sauka Allah ba mu hakuri buka Allah ba mu hakuri buka Allah ba mu hakuri kai ya sace mai waya ko na bashi gida ne wai wancan da kake nema wancan ma kuka nan shi ya doke ma waya ka burawa ashe burawo ne da Allah baka san da ya biyo ba an riga bi hanyar da ya kwana ya dai sake ni bari in diba gani ko ina yin wannan kai gaskiya na dakata malam na dakata lahiya ka sake mun waya ban ga waya ta ba na sace ma waya ni da na haɗu da ƴan dan hora ban ce ni sun sace mun waya ba azzalun mai na haɗu da su matuta sun kace amara ta sanin kace min na sace ma waya wannan ba ruwa na wallahi kai ka sake babu ruwa ka to ni ba babu ruwa waya ka ta biyo uba wace ya dauke ma waya uba wace ma ya dauke ma waya wane kai so yo sai dauke ma waya don uwan ka yaushe na ɗauke mai waya yaushe na ɗauke mai waya shi ne shaida na dole sai ka bani waya ta to layanka a ta sake ka zo ka sake ni layanka sakan dole ne sai ka bani waya ta sakan a'a sakan haka dai ka Allah ya isa Allah ya isa Allah ya isa